lafa ɗana. Kai, a huce haka, lafa. Inna ma amuru. Mun lafa. Ka san idan za a baka wani albishiri mai kyau to ana so kana so. Haka tsarin yake. Mutanen TikTok Lallai ma wannan. yau ya zo muku da wani abu mai mahimmancin gaske. Amma bai zai fada muku wannan abu ba sai kun tafa mana. Haka tsarin yake. Dole ku tafa mana. Mun gode. Haka tsarin yake. Wannan abu mai mahimmanci an dade ba kawo abu mai mahimmanci kamar si ba. Domin duk wani mai amfani da TikTok zai karu da wannan abun da zai fada. Haka tsarin Idan har yake. kana yin TikTok kuma kana yin content to wannan bidiyon ka ne. Haka tsarin yake. Abu na farko karuwan da zaka a jikin wannan sanarwar da zan yi. Na farko zaka samu masu Haka tsarin yake. roba. Na biyu zaka samu iPhone 13 Pro Max. Haka tsarin yake. Na uku kana da naira 500,000. Haka tsarin yake. Daga kan na hudu zuwa na goma kuna da 200,000. Haka tsarin yake. Kai daga kan na goma zuwa mutum 50 kuna da naira 50,000. Haka tsarin yake. Abun da za ka yi ka samu wannan abu mai mahimmanci ba komai ba ne. Challenge. Haka tsarin yake. Za ku ji wani waka yana tashi daga karkashin wannan bidiyon. Haka tsarin To yake. a kanta ne za ka yi amfani da sound kai creating content naka domin ka si wannan challenge. Challenge ne akan Segiru Koki. Ka yi video mai kyau mai quality sannan ka samu likes da views. Haka tsarin yake. So insha Allah wannan abun za ka kwase wannan garabasa da kyau. Wannan abu ne wanda ni kaina ba zan iya siru ba sai na zo na fada. Haka tsarin yake. Don haka ka yi sharing wannan bidiyon domin al'umman TikTok su karu kuma su hau wannan challenge. Kai idan wakan ma kana so ka yanki wani part wanda kana so ka akwai wakan akan YouTube za ka yi searching kamar wannan haka. So kar ka bari a baka labari. Challenge wannan zai fara daga yau 11 ga wata zuwa 30 daidai za a rufe wannan challenge. Bidiyon ka karya gaza minti 1.5 ka challenge. Ka tabbatar da kayi abu mai kyau don ka kwashe wannan challenge. Don haka na bar ku lafiya. Lafa ɗana. Kai, a huce haka.